do wadi kidu wasta kadu ya ta da ne sosai kai join dum buri ma wurtawa ki domin Allah ka an dai yana awa ba ka wallahi tallahi dum ma buri wa ci joni buri wa ci tsakanin hai Allah ni awa dan bayan dai ba ni ulai di ba o ba di ba ta ko sagi dan taro na ba ta da kon ya min ni faida ada ya dan mungul dan gimul ko da in kwanta ta ulta anga awa ta ulta kwanta hatta to melta an adana ande kwari hadanan inde hotta na ka galla ta feende ai fi ali kan seddan fi ta sedda tendare tahul ben ni rewbe to hira na be do ko tahul rewbe maada wallahi tahul rewbe maada waaw ay wonna ta be no hatno yalo nan Allah sama cahai fome hatno yalo